To jama'a masu kallon mu barkanku da sake kasancewa tare da mu a wannan shiri wato na siyasar Najeriya yau. Shiri na musamman wanda muke tattaunawa da ƴan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban musamman ma akan abubuwan da shafi sha'anin harkar siyasa da kuma al'amura ne da kullum. Kasancewa yanzu haka muna cikin lokacin da siyasa ya sa shirin namu ya ku karkata ga al'amuran da shafi sha'anin harkar siyasa. Kuma a yau za mu tattauna ne wanda bakon namu wato shine tsohon shugaban kungiyar lauyoyi na jihar Bauchi, sannan kuma tsohon kwamishinan shari'a a jihar Bauchi, sannan kuma ya taba rike kwamishinan sha'anin harkar zabe a Najeriya, sannan yanzu kuma shine gwamnan jihar Bauchi wato barista Muhammad Abdullahi Abubakar. To barista, barka da kasancewa tare da mu a wannan shiri. Barka da siyasar Najeriya. Barka. To siyasa barista, da farko dai zan fara taya ka ga murna da na ga ka kai ga nasara, ka samu guda kimanin 600 da wani abu a akwatinka, musamman a wani lokaci da manyan 'yan siyasa wansu ake kayar da su a akwatinsu. To na farko za mu iya cewa an gudanar da zaben shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisar tarayya a Najeriya, wanda yake jihar Bauchi tana ɗaya daga cikin jihohin da aka gudanar da wannan zaɓuɓɓuka. Kuma zaɓuɓɓukan an samu nasara wajen gudanar da su ba tare da fuskantar tashin hankali ba. Bisa yanayin yadda zaɓen nan ya gudanar, za mu so mu ji me za ka ce a game da yadda ita kanta wannan hukumar zaɓe ta gudanar da zaɓen, musamman yadda zaɓen ya tafi a jihar Bauchi da ma Najeriya baki ɗaya. To alhamdulillah, da farko dai zan miƙa godiyata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa ya ba mu dama muka gudanar da zaɓuɓɓukan nan a dukkan faɗin jihar Bauchi ba tare da wani abu mai ɗaga hankali ba ya faru. Bayan haka ina koma ga ita hukumar zaɓe, ganin sababbin shirye-shirye da ta shigo da su na lokacin da mutum ya tafi akwatinsa wajen kaɗa ƙuri'a, an samu nasarori da dama, musamman shirin nan da suka yi na haɗa accreditation da kuma zaɓe gabaɗaya, tantancewa da kuma kaɗa ƙuri'a ɗin gabaɗaya. Wannan ya kawo sauƙi da yawa wanda ya ba da dama mutumin da duk ya zo zai iya kaɗa ƙuri'arsa ya kuma kau in yana so, ko kuma ya koma gefe je tsaya saboda ya ga inda ake gudanar da zaɓen a mazaɓarsa. To wannan ba ƙaramin cigaba ba ne da aka samu da ita hukumar zaɓe ta ƙasa ta shigo da shi. Bisa tsarin yawancin tsari zaɓe kan samu al'umma ko su fito ko kuma samu ƙarancin koma baya na fita al'umma, ka gamsu da tsarin yadda al'umma suka fito a jihar Bauchi? Alhamdulillah, al'ummar jihar Bauchi sun ansa kira an fito. Harkar zaɓe harka ce ta ɗan adam, saboda ajizanci na ɗan adam babu inda za a yi azaci za a samu abin 100%. Akwai ciwo, akwai tafiya, akwai mutuwa, saboda haka ganin inda aka fito a dukkan inda na gani a television ya nuna cewa an fito sosai a wannan zaɓe. A jiya mun zaga da mu ga yadda zaɓen ke gudana, kuma mun ɗauka mun ji irin yanayin ƙorafe-ƙorafe na su kansu 'yan siyasa da kuma al'ummar jihar Bauchi. Da farko dai akwai wasu 'yan ƙananan jam'iyyu wanda suke ganin cewa ita kanta jam'iyyar taku wato ta APC ta yi amfani da kuɗi domin siyan masu ƙuri'a, da kuma ita kanta babbar jam'iyyar adawa wato ta PDP, domin su ne suke da kuɗin da za su yi irin wannan, sun yi amfani sun sayi ƙuri'a. Shin me za ka ce a game da wannan ƙorafi, duk da cewa ita kanta hukumar zaɓe ta nuna ta hana kuma ɗaya daga cikin doka ne na a rinƙa amfani da kuɗaɗe domin siyan ƙuri'a? A hakikanin gaskiya a garin Bauchi wanda a nan ne na yi zaɓe, a lokacin da ake kaɗa ƙuri'un nan a mafi yawan akwatina 'yan jam'iyyar PRP ne aka kama suna raba kuɗi, ba jam'iyyar APC ba ko ma jam'iyyar PDP. Ita jam'iyyar PDP da yake ita tsohuwar hannu ce, watakila tana da hanyoyinta na raba kuɗin ba tare da an gane a bainar jama'a ba. To a hakikanin gaskiya ni kan gwamnatinmu an ja kunnenmu game da wannan raba kuɗi, kuma shi wannan raba kuɗi ba alkhairi ba ne ga ƙasa, saboda in har aka saba da shi ya zauna da gindinsa, to kaga ɗan ƙasa ya rasa 'yancinsa gaba ɗaya kenan. Saboda dukkan mutumin da zai zo ya sa kuɗinsa ka zaɓe shi, bayan ka zaɓe shi sai abin da ya ga dama zai yi. Aka da ikon ka ce masa bai yi kaza ba, in ka faɗa zai ce sai ya yi ya biya. A dalilin haka ne ya sa illa ce babba da ya kamata mu guje ta, kuma mu a jihar Bauchi muna yunƙurin gudar irin wannan illar.
bisa yadda zaben ki tafiya nuna cewa da alamun jam'iyyar ku ita ce za ta iya kaiwa ga nasara bisa yanayin da abubuwan suke tafiya ba wai a jihar Bauchi ba amma da sauran jihohi da dama da ke Najeriya kana gani idan har shugaban kasa ya kai ga nasara akwai alamun cewa wannan zai nuna cewa alamu ne wato zakarin gwajin dafi ne nuna cewa ku kanku takarar gwamnati shakan abin da zai faru kenan ko kuma to insha Allah lokacin da sakamakon zabe ya fito shugaban kasa ya ci nasara hakika sanin yanayin yan adam kowa kuma hankalinsa zai koma ga kan jam'iyyar APC ne ba dan komai ba saboda kowa dama yana so a ce ana yi da shi ita kuma gwamnati mai ci ita ce wanda kowa zai kusanta a irin wannan yanayi a dalilin haka ne yasa cin shi shugaban kasa dole ne zai tallafa mana ta hanyoyi da yawa wajen cin namu zabe din sau tari a ɗaya daga cikin wasu korafin ƙarfi da muka ɗan ji a lokacin da muka zaga wasu na ganin cewa zaben shugaban ƙasa za su yi amma idan aka zaben gwamna ba za su yi sak ba musamman a jihar Bauchi suna ganin cewa kana ɗaya daga cikin gwamnoni wanda suke yanayin irin abubuwan da suka zata gwamnatin za ta aiwatar kwamfaya idan aka kwatanta da irin gwamnatin da suka shuɗe a baya bai kai abin da suka zata ba don haka sauran jam'iyyu za su iya haɗa kansu domin ganin cewa sun fuskanci wannan zaɓe don ganin cewa sun abin nan kana da fargaba akan wani ko kana ganin akwai wani sauye-sauye da za a yi dokan lokacin zaben yau babu wani fargaba babu wani sauye-sauye kuma ƙarya ne cewa gwamnatocin baya sun fi yin ayyuka fiye da wannan gwamnatin. Wannan gwamnatin ga duk ɗan jihar Bauchi mai tsoron Allah ya san cewa abin da aka yi an yi shekara 16 ana gwamnati amma hanyoyin shigowa cikin garin Bauchi dukansu babu mai tagwayen hanyoyi an saka mishi lantarki a cikin shekara 16 da aka yi wancan abin nan amma mu kuma cikin ƙasa da shekara 3 mafi yawan hanyoyin da zaka biyo ka shigo garin nan an maida su masu tagwayen hanyoyi da daddare in ka fita garin nan akwai waɗansu wuraren da ba za ka taɓa zaton cewa a jihar Bauchi kake ba kuma su jama'a sun san wannan suna gani kuma wannan ayyukan ba wai a garin Bauchi kawai aka tsaya ba an yi a garin Azare an yi a garin Misau an yi a ƙauyuka da dama saboda idan ka tafi yanzu ƙaramar hukumar ITAS ga dau a cikin shiyar arewa maso yamma za ka samu an fara katafariyar hanya wacce ana kiranta gagara badau saboda dukkan gwamnatocin da suka shuɗe daga zamanin gwamnata tare alli a lokacin ne aka kwatanta yin ta bai yiwu ba yanzu ana yin ta in ka tafi ƙaramar hukumar jama'are akwai hanya ita ma suna kiranta gagara badau tun zamanin jamhuriya ta biyu an dan taba ta aka bari babu wata gwamnati da ta sake taba ta sai mu ta tashi daga garin Hanafari ta tafi garin Babani ta tafi Dogon Jeji idan ka tafi karamar hukumar Giyade akwai hanya wanda an dauko ta daga karamar hukumar Giyade ta hada da Basirka wanda in ka kare wannan hanyar ka rage yawan tafiyar da zaka yi daga nan zuwa shiyar arewa na jihar Bauchi idan ka tafi garin karamar hukumar Darazo akwai hanya da aka dauka daga Darazo zuwa wani gari da ake kira Gabciyare in ka tafi ka kara gaba ka dan ka tafi karamar hukumar Ganjuwa za ka samu an dauko aikin hanya har akwai babban gada guda ɗaya an kusa gama ta wanda ita ce ta tsaye da aikin an tashi daga ta tashi daga kamfanin kutare ta tafi Guyaba a karamar hukumar Kirfi idan ka tafi karamar hukumar Das za ka samu an fara hanya daga karamar hukumar Das wanda zai hada ta cikin sauki da headquarter karamar hukumar ta Fafalewa wanda Bununu kenan idan ka tafi karamar hukumar Toro za ka samu an fara hanya ana yi an gama gadoji duka na wannan hanya da ta tashi daga mararrabar ganye ta tafi gwalfa da ta tafi bakin kogi banda waɗannan duk lungu da saƙon jihar Bauchi in ka shiga duk inda ka ga gini mai kalar ƙwai da kuma roof ɗinsa mai shuɗin kala ginin wannan gwamnatin ne kuma babu lungu ko saƙo da za ka shiga da ba za ka ga wannan ba in ka tafi ƙananan hukumomin jihar Bauchi guda 19 banda headquarter jihar garin Bauchi za ka samu cewa an yi sabon asibiti primary health care center an sa mishi equipment an kai masa ma'aikata wani daga ciki a zagaya wannan da nake yi
na tafi wurin da ban taba sai dai a suna nake ji ana kiran wannan shiya din ya da gungume a karamar hukumar Ringi a nan wurin na bude sabon asibiti cikin dare wani kauye da ake kira Tipci wallahi sai da kwalla ta zo min a wannan abin nan saboda na shiga na samu akwai matar take nakuda kafin in fita in gama abin da nake yi ta haihu an dauko min dan na rike shi a hannuna tunanin da ne a wannan lokacin a wannan tsakiyar ungurmin daji an samu wannan irin asibitin wanda har yana taimakawa yana kare lafiyar mutane mata za su samu su haihu cikin sauki to dukkan ire-iren wayannan kuma dukkan karamar hukumar da kaje zaka samu na gina borehole mai amfani da hasken rana na kuma gyara dubban boreholes wanda na samu a lokacin da na hau gwamnati ba sa aiki saboda haka ire-iren wayannan suna nan za a iya ta lissafin su so in ka ji mutum ya ce maka a ba wani aiki ba to dama dan adawa ne a cikin gari mafi yawan al'umma da ke kananan hukumomi hankalinsu a kwance da jam'iyyar APC kuma ko gobe aka ce za a yi zaɓe za su zaɓi jam'iyyar APC to wannan ya nuna cewa gwamnatin ka ta kuma yi da hankali ne wajen ganin an farfado da yankunan karkara maimakon cikin birnin ko ko yayi tsarin a duka har da cikin birnin ai akwai shirin da muka yi na urban revival na farfado da birane shine dalilin da yasa dukkan mashigin garin Bauchi misali zaka samu cewa an je an yi gyaran hanyar an maida ita tagwayen hanya an sa mata lantarki wanda an gabu garin nan da daddare waɗansu mutane ana aiko min hotunan ana zaka dauka tamfar kana wata ƙasa ce ma ba abin nan ba ba jihar Bauchi mun tattada duka lantarkin kan hanya wanda shekara aru ba sa aiki ada kuma mutumin da dai yana shigan garin nan hanyar da tafi kowace yawan mutane ita ce hanyar shigowa daga Jos a lokacin kafin mu karɓi ragaban mulki in ka zo gidan mai a wannan lokacin in motar ka karama ce wani porthole din in ta shiga ba za ta fita ba amma yanzu in ka tafi za ka je ka wuce wannan hanyar mun sabunta wannan hanyar in ka je hanyar Gombe nan ma daga gate zuwa mararrabar majalisar dokoki nan ma ko ina porthole ne da amma yanzu in ka tafi da daddare lantarki radau kuma ka wuce hanyar baka ma san ka wuce ba dalilin haka ne yasa daidai gurgurdan iyawa an yi ayyuka idan muka duba za mu iya cewa kusan tun farkon kafuwar gwamnati ko kuma ce dawowar demokuraɗiyya a 1999 tunda lokacin ne tun aka fara tsarin demokuraɗiyya wanda ke ba a samu wani kutse gwamnati sojoji sun zo sun yi na juyin mulki ba kuma ita kanta gwamnatinka da ka wato gwamnatinka ta shekara ta 2015 zuwa yanzu ita ce ta fuskantar saɓani da rashin fahimta tsakanin gwamnatinka da kuma 'yan majalisa musamman ma 'yan majalisar kan tarayya da kuma wasu daga cikin jigajigan 'yan jam'iyyarka wani suna ganin cewa da su aka yi tsayin daka wajen kafuwar gwamnatinka da yawa sun ce wasu ba ka yi da su wasu kuma ba ka yin abubuwan da ya kamata shi yasa da yawa suka samu matsala tare da kai ba ka tunanin cewa idan akwai saɓani tsakanin kai da 'yan majalisar na tarayya da kuma sauran wasu ma cikin 'yan majalisar cikin gida kuma 'yan siyasa nan hakan zai yi tasiri game da wannan zaben ka dake tafe kafin mu kai ga wannan zaɓe da ake yi cikin 'yan majalisar tarayya guda 12 da muke da su guda 9 dukka sun dawo suna tare da ni so ita siyasa dama abinda ta gada kenan dole ne a samu rashin jituwa in an samu rashin jituwa kuma abin da ake kira shi siyasa shine kokarin da za a yi na sasanta wannan rashin jituwa din wanda dukkan kokari kuma an yi iyaka shine akwai wasu daga cikin su wayanda su sun samu wata dama da jihar nan ta basu wannan dama ta basu damar su rika magana a kafofin watsa labarai suna fadan kare rayi wanda su irin harkar su kenan to an kana waje zaka dauka cewa watakila ina fita ma duka na za a yi wanda ko ba haka bane babu inda ba zan fita babu inda ba zan taka da kafa ba a garin nan ko a ina a cikin jihar Bauchi so a takaice dai wayannan duka wanda da ake tashin da su duka sun dawo wanda kuma kaga har yanzu bai dawo ba to dama wata bukata ce tasa wanda bai samu biyanta ba kuma aƙidar da na zo da ita ita ce canjin nan da jam'iyyar APC ta faɗa
tayi amfani da shi wajen zaben 2015 a kansa nake kuma ni canji na gaskiya ne na nuna wa mutane cewa canji a wurina ba wai yana nufin yau mun zo mun tumbike yan jam'iyyar PDP mun maida yan jam'iyyar APC kuma sai a ci gaba da barna ba na ce ba a yin wannan da ni kuma ba za a yi kashe mu raba da ni ba a dalilin haka ne yasa dukkan waɗansu maganganu da zaka ji a ƙarshe alƙalan wannan abun su ne al'ummar jihar Bauchi. Idan muka duba zaben da aka yi na fidda gwani wanda yake shi ne sake baka damar sake tsayawa takarar gwamna a jihar Sokoto a jihar Bauchi. Wasu da yawa sun ce zaben da aka yi kusan ka yi ƙarfe-ƙarfe ka nuna ƙarfinka ne a matsayinka na gwamna yadda da a ce an yi zaben free an yi zaben na adalci kuma mai sahihanci ba lallai ba ne ka sake samun wannan kujera. Baka ganin cewa idan wannan hakan ya faru a wani irin shiri kuka dauka domin ganin cewa dukkan su wanda aka fafata da su alkai wada wannan aka wannan zaben fidda guni da su wanda sai ganin cewa kila tsarin da aka bi ba su gamsu da shi ba an dirta da su maimakon a ce sun fita sun kuma ta jam'iyya a dunkule a tafi taron domin a ga ga nasara dukkan dama an dauka na kokarin sasantawa wasu daga cikin su sun dawo wasu kuma ba za su dawo ba dama abinda harkar dan adam ta gada kenan wannan bai dawo ba kuma sai a tafi babu shi amma mu a jihar Bauchi ba ma bata lokacin mu akan wannan abun nan din kun fururu tashi a waje a cikin jihar Bauchi ba haka yake ba ai kafin ai wannan zaben fidda gwanin cewa suka yi idan an yi zaben kato bayan kato ko mutum 500 ba zan samu ba ka gani lokacin ni kuma abinda na zaba ai shine ai indirect abinda al'ummar mu ta zaba ai kenan da suka matsa nace a zo ai zaben kato bayan kato wallahi ina so kai a cikin garin Bauchi ne wataƙila ka zauna da mutane ka fita ƙauyuka ka ji abinda mutane suke cewa an yi zaben nan sau biyu an yi ranar asabar aka ce kwamitin zaɓe daga Abuja bata zo ba abinda mutane suke faɗa a ƙauye shi ne to shikenan mun gane cewa manaƙisa ake nema aiwa gwamna abinda muka yau aka rushe sai mun ninka shi ninkin baninki kuma abinda ya faru kenan abin da ya faru kenan mutumin da ya ce ya yi tinkahon cewa yana da karfi ya fi gwamna karfi ya fi gwamna popularity in ma za ka yi karfa-karfa ai sai kana da mutanen da za su yi maka wannan in ba ka da mutanen da za su yi maka wannan in mun gama wannan program din zan kunna maka video guda ɗaya na wuri guda da aka yi wannan zaben ka ga menene ya faru zahiri mun san kowace gwamnati ba ta irin manufofin da take zuwa da shi game da irin ayyukan da ake ganin za a aiwatar domin a samu nasara wani irin manufofi gwamnatin ka ta zo kuma zuwa yanzu kamar wani irin manufofi ta samu nasara aiwatarwa zuwa yanzu wallahi hakika da gaskiya an samu nasarori sosai tunda muka zo dama mun kayyade wa kanmu waɗansu sassa guda bakwai wanda muka yi diyar ingantawa mun fara da sashen ilimi wanda mun samu sashen ilimi an masa rikon sa kai na kashi 'ya'yan jihar Bauchi 3.5 cikin 100 ne suke samun nasara a jarabawowin nan da ake na WAEC da NECO da NAPTEP amma hankali da muka saka akan hidimar tun farko muka ɗau mutum 50 muka yi yarjejeniya da hukumar nan ta horar da malamai ta tarayya da ke Kaduna wato NTI muka tura waɗannan mutum 50 suka je suka koyo a lugar zamani na koyar da yara suka dawo gida muka rika shirya bita a manya-manyan makarantunmu a irin wurare kamar College of Education da ke Kangire da sauran wurare muka rika tara malaman ana sake musu bita akan hanyar koyarwa muka kuma inganta wuraren koyon makaranta wato a ajujuwa makaranta wanda da iska ya ɗauke muka gyara inda kuma an samu yawan 'yan makaranta da suka fi ƙarfin ajujuwa muka ƙara yawan ajujuwa waɗannan abubuwa da muka haɗa sai suka ba mu dama muka cimma nasarar a shekarar 2016 muka ɗaga daga kashi 3.5 cikin 100 zuwa kashi 17.6 a shekarar 2017 muka koma kashi 28 a shekarar kuma da ta shuɗe muka koma kashi 38 to kaga hanyar kawai ta gane cewa an samu ci gaba a wannan sashe na ilimi shine wannan nasarori da ake samu
dan ba wai kawai inganta aji bane ko kai tebra da benchina na zama a tabbatar cewa an samu ci gaba ƴaƴan mu sun fara cin waɗannan jarabawa a sashen lafiya mu ne jihar da tunda muka karbi ragama muke baiwa sashen lafiya kasan da yafi tsoka akwai yarjejeniya da aka yi a shekarar najin 2002 ne Abuja inda aka yi kira ga dukkan jihohi gwamnatoci su tabbata sun ba da akalla kashi 15 cikin 100 na kasafin kudin su wa sashen lafiya to mutun da muka hawo sama da kashi 16 cikin 100 muke bayarwa mun kuma kirkiro wani shiri na musamman bayan mun yi kwana 100 a karagaman mulki da muka kira lafiya garkuwa wanda tana da daki daddaddai har guda 5 cikin su da inganta allurar rigakafi na kananan yara da aka haifa saboda kokarin da ake yi na rage rasa rayuka na mata da kuma jirajire da kuma yaran da basu wuce shekara 5 ba wanda an samu gagarumar nasara a wannan fanni fannin aikin gona mun fuskanci aikin gona ta fannoni biyu na farko dai inganta harkar aikin gona din wa mafi yawan al'umman wanda su ne kashi wajen 80 ko 85 cikin 100 wanda manoma ne wanda suna yin noman nan ta hanyar da suka gada duk tun daga kakanni to ganin cewa duniya ta canza in har kana so ka ci gaba to dole ne ka inganta harkar aikin noma ba wai karin filin noman bane a'a dan kadan din da kake da shi ka inganta shi ya kasance cewa an kai shuka abinda zaka girba ya ninka ninkin baninki wanda a dalilin wannan yasa muka tafi kasar Morocco muka zauna da wani kamfani da ake kira OCP Africa wanda shi wannan kamfani shine yafi kowanne tono sinadarin da ake amfani da shi wajen yin takin zamani da ake kira phosphate da turanci shi wannan kamfani yarjejeniyar da muka yi shi ne na farko dai zai zo jihar Bauchi ya duba mana hanyar da zamu inganta waɗannan kananan manoma harkar aikin noma wanda nan take ya fara wani shiri da a turanci ake kiransa school lab program school lab program inda mota ce tana dauke da na'urori wanda suke gwada sinadaran da suke cikin kasar noma saboda ga zata tuko ta taho gonarka ta ɗibi kasar da ke gonanka ta gwada maka shi cikin dan lokaci kalilan ya tabbatar maka da irin sinadaran da ke ciki da kuma wace hanya zaka baka ƙara waɗansu sinadaran saboda ka inganta wannan gonar da kuma irin da zaka shuka wanda zai baka amfani mai inganci na gwamnati an ji kai mana tsokaci da dama akan irin nasarori da ita kanta gwamnati ta samu musamman akan abin da shafi shanin harkar aikin gona ilimi kiwon lafiya da sauransu bisa rahoton da muka samu na asusunan da ke kula da shanin harkar ilimi na kananan yara ya koka kusanci yayi korafi a game da ita kanta jihar Bauchi take sakun gaba a game da irin jahohin da suke da karancin yara masu zuwa makaranta da dama da ba ta zuwa makaranta saboda haka kuma ga kai muna tsokaci a game da irin gudunmawa kuma ci irin ayyukan da aka bangaren ilimi me zaka ci a game da wannan rahoto hakikanin gaskiya wannan rahoto an yi shi ne a zamanin da ana tsakiyar ta'addan nan na Boko Haram wanda a lokacin mutane ke tuttuɗowa cikin jihar Bauchi kuma suna shigowa tare da ƴaƴansu a lokacin ne wannan hukuma ta yi wannan kididdiga din daga wannan lokacin zuwa yanzu ita hukumar ba ta sake zuwa ta yi wani kididdiga ba amma ma'aikatar ilimi ta tarayya ta yi wannan kididdiga din ta kawo rahotonta zuwa babban kwamiti na ƙasa mai kula da harkokin cigaban ƙasa wato National Economic Council wanda kwanan nan shi minista ya zo gabanta ya kawo rahoto inda ya nuna cewa jihar Bauchi ba ita ce take da waɗannan yara wanda suka fi yawa wanda ba sa makaranta ba bugu da ƙari shirin nan da gwamnatin tarayya ta shigo da shi na ciyar da abinci wa yara a makaranta ya inganta yawan yaran da suka koma makaranta waɗanda da ba sa cikin makaranta dalilin haka ne yasa wannan
jimillar yara da suke waje ba sa makaranta ba daidai bane yanzu. Idan muka duba a yanzu haka zamu cewa jihar Bauchi kusance jiha ce da ta yi sa'a, wanda ke da ce jihar Arewacin Najeriya, wanda shugaban kasa ya zo ya kaddamar da wasu rijiyoyin mai a karkarin wanda ke yanki ne da ke cikin jihar Bauchi. Wannan irin ci gaba yake ganin cewa wannan rijiyoyin mai za su iya kawo musamman akan abin da ya shafi samar da ayyukan yi, wanda ke daya daga cikin kalubale da ke fuskantar Najeriya musamman ma Arewacin Najeriya, da kuma da inganta shanin harkar kudaden shiga. Hakikanin gaskiya fara tonan mai a jihar Bauchi babban nasara ce ga gare mu, musamman ta fannin da kai magana a kai na samar da ayyuka wa dimbin matasan mu. Mafi yawansu wasu sun yi karatu, wasu ba su yi ba, ko kuma wasu sun yi karatu mai zurfi, wasu kuma sun yi karatu matsakaici. Ire-iren waɗannan dukansu in aka ci gaba da wannan tonan man, kowa zai samu wani abin da zai yi. Mai ilimi mai inganci zai samu gurbi, mai ilimi matsakaici shi ma zai samu nasa gurbin. Kuma bugu da ƙari, wannan tonan mai a lokacin da aka fara fidda man nan ana saida shi a kasuwannin duniya zai inganta tattalin arzikin a jihar Bauchi, wanda wannan ba ƙaramin abu ba ne. A yanzu za mu yi cewa kwanaki kaɗan ya rage a gudanar da zaben gwamnati, wanda ke kai ma kana ɗaya daga cikin 'yan takara neman wannan kujera. Da haka nan za mu so mu ji na farko me ya fatanka, sannan idan Allah ya sa ka ga nasara, wani irin ayyuka ne za ka mai da hankali a cikin kwanaki 100 da kai kan mulki da kuma shekara guda da ke sa rai? To hakika fata na shine in an zo zaɓe na gwamnati da na 'yan majalisu, jam'iyyata ta APC ta lashe wannan zaɓe a dukkan fannoni guda biyu, na gwamna da kuma na 'yan majalisar jiha. Kuma ƙudurina shine a kwana 100 na farko na sabuwar gwamnati akwai manya-manyan ayyuka da mun riga mun tura su har a cikin garin nan, akwai su wanda muke sa ran za mu kammala su kuma a zo a kaddamar da su. Sannan sauran aika kuma da za a cin wannan wani manufofi za a mai da hankali domin ganin cewa cikin shekara guda ga cewa an sauya jihar Bauchi ta fita kusan ta yi zama zakara a Arewacin Najeriya? To ba za mu tashi daga ƙudurinmu ba, da dama shi muke kai tun farko toshe kafofin barna a ƙoƙarin kawar da rashawa da cin hanci wajen gudanar da harkokin gwamnati. Bugu da ƙari kuma dama mun zaɓarwa kanmu sassa guda uku waɗanda su ne muke ganin in an kwatanta mu da sauran jihohi mu muna gaban waɗannan jihohi ɗin. Shi ne kuwa aikin gona, aikin haƙo ma'adinai da kuma aikin yawon shaƙatawa. To za mu ci gaba da inganta waɗannan harkoki musamman na aikin gona. A yanzu haka akwai shiri na musamman wanda cikin 'yan kwanakin nan an kawar da harkokin zaben nan, akwai ma'aikatan gwamnati manya-manya ciki har da kwamishinoni guda biyu, kwamishinan aikin gona da kwamishinan shari'a, da wasu daga cikin ma'aikatanmu za su tafi ƙasar Amurka, za su je su zauna da wani babban kamfani na aikin gona a Amurka, wanda mun zauna an tsara yarjejeniya da za mu yi da shi wajen inganta aikin gona a jihar Bauchi ta fannoni guda biyu duka, inganta wa su ƙananan masu manoma da kuma yin aikin gona babba inda aka saba yi a waɗansu ƙasashe na duniya tare da haɗin gwiwar ita gwamnati da waɗannan kamfanoni. Za mu kuma inganta harkokin ma'adinai wanda muna da su birjik a jihar Bauchi, banda wannan man da kai magana a kai ƙasa gare shi akwai kusan dukkan wani ma'adinai da ka sani a duniya, akwai shi za a same shi a wani lungu ko saƙo na jihar Bauchi. To abinda muke a nan shi ne, a da abinda aka yi shi ne a duk duniya dole ne sai ka zo an yi bincike, don kawai yau ka waye gari ka ce kana da gwal a jihar Bauchi. In ka tashi ka tafi wajen masu hannu da shuni na duniya kana neman su zo ku yi haɗin gwiwa, zama kawai za ku yi turanci ku sha tea ku dawo, ba za su ɗauke ka cewa ka kawo wani abu mai muhimmanci ba, sai ka zo musu da rahoto wanda masana suka yi.
wannan mafi an tabbatar na farko tukuna akwai wannan gol din kuma gol din nan mai inganci ne kuma yana nan da yawan da za a iya zuwa a saka kuɗi saboda a tone shi wanda a turanci ake kiransa bankable report duk wanda ka kai wa in ya gani zai burge shi zai ja hankalinsa akan ya zo ya saka hannun jari to a yanzu abinda muke yi kenan a jihar Bauchi yan shekarun nan mun samu wani kamfani da ake kira GET a kasar Czech wanda ya zo ya bi dukkan kan manya-manyan ma'adinai wanda ana iya tonan su kawo arziki kamar su coal kamar su iron ore da dai sauransu da gold din kansa you know to zai yanzu yana nan yana kan shirya waɗannan irin rahotannin wanda muna iya zuwa mu dauka mu kai kasar Ingila ko kasar Australia ko kasar South Africa mu zauna da masu hannu da shuni saboda su zo mu hada gwiwa da su a karshe wani irin kira ko kuma sako na musamman ke dinga al'ummar jihar Bauchi da ma in Najeriya baki da al'ummar jihar Bauchi da farko dai sako na gare su shine dangane da zabubbukan nan da suka gudana jiya zan yi godiya gare su saboda fitowa da aka yi kwai da kwarkwata kuma aka zo aka gudanar da waɗannan zaɓuɓɓuka cikin lumana ba tare da tashin hankali ba na kuma kira gare su da dukkan 'yan Najeriya cewa zaɓuɓɓukan da za su zo su ma a fuskance su ta wannan hanya a fita kwai da kwarkwata a yi zaɓe ba tare da tashin hankali ba to duka ya abubuwan da za mu kawo muku kenan a cikin shirin namu na yau wato a madadin shi wato bakon namu na yau wato gwamnan jihar Bauchi barista Muhammad Abdullahi Abubakar da kuma sauran abokan aiki na waɗanda su tallafa domin ganin wannan shirin ya zo muku kamar da saba zo muku a kowanne mako da haka ni Aminu Dahiru da na shirya na kuma gabatar da wannan shirin nake cewa da masu kallon sai a kasance tare da mu a mako mai zuwa lokaci war haka domin ganin sabon shirin da haka ni nake cewa mu jama da yawa.